Kai ina faɗa ma Hamisu Breaker fa ya fi Umar M Sharif ɗaukaka da sanuwa a duniya da iya waƙa. Ina ya kake haɗa wai Hamisu Breaker da Umar M Sharif? Ai kaman Prado ne da wata Civic. Allah wallahi. Kawai ka haƙura, Hamisu Breaker fa ya fi Umar M Sharif fa. To shi ke tunda ka musa, mu je ma gwabza. fa. Sannan muna sanar da people shine wannan as a raha. Musu raha ne kawai ba wai dan mun yi mutuncin wani ba ko kuma mu bata sunan wani ko kuma mu dan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani ni ne naku Ahmad Gwa tare da AI Abbas Comedians. Yawwa. To a yau dai za mu bambance muku zare da abawa, za mu gane a cikin mawaƙan nan wanda suke mawaƙan Hausa wanne ne ya fi wani iya waƙa ko kuma wanne ne ya fi wanne ne tauraronsa ya fi wani haskawa. Yanzu za mu buga da ni da Abbas watan kana ji shi Umar M Sharif ya riga da ya yi sake da masa takwari. To maudu'in namu shine akan Hamisu Breaker ya taso ya bige Umar M Sharif mawaki, ya bige shi yanzu yayin Hamisu Breaker ake ba a maganar Umar M Sharif. Je zuwa zan kare Umar M Sharif, zai kare Umar M Sharif, ni kuma zan kare watan Hamisu Breaker. Na'am, mu je zuwa. To assalamu alaikum masu kallon mu, kamar yadda muka saba kuma yau ga munan ci ikon Allah gashi nan a wannan tasha tamu ta Ahmad Gwa. Malam Ahmad, idan ka dubi shi wannan Hamisu Breaker, a tunani na bai kamata ma ya zamanto a ce wai za a haɗa shi da Umar M Sharif ba. So da yanzu misali bar na faɗi hujjoji na. Yanzu misali kaga Umar M Sharif producer ne. Umar M Sharif singer ne. Ma'ana mawaƙi ne. Umar M Sharif sannan kuma yana yin kiɗa. Sannan kuma Umar M Sharif yana taka rawar gani a fim. Sannan Umar M Sharif ai babban abin da ya kada shi ma ke. Na gazi bana Umar M Sharif kuma gaye ne. Sannan kuma Umar M Sharif yana shi zan iya ce maka kaman wani samfuri ne, kaman wanda Allah ya kawo shi nan arewaci wanda zamu kwafi zamu ga abu zamu kalle shi ya zamanto kaman wani wannan din wanda zamu na kwaikwayon shi. Ka ko daga nan ya kamata ya gane cewa yafi wannan Hamisu Breaker. So da Hamisu Breaker ba actor bane. Daya baya kiɗa ko nayi mawaki ne kawai. Sannan kuma na farko ma karka a ce na wannan din shi ba ta kai. Tsakanin ga Allah kenan. To ai ta da kan wani salo ne na musamman. To bari faɗa ma shi Umar M Sharif kamar yadda ka faɗa duk abubuwan nan da kuka taro jama'a zan faɗi magana ragi wannan raha ne, kar masoyan Umar M Sharif su jawo shan Ahmad Gwa ko wani abu, wannan raha muke zan fara fasa duk abin da yake cikina. Kana ji shi Umar M Sharif babban abin da ya kada shi shine ai daga fari ya taso yana mawaki yana waka, ana kallonsa sosai ana kallo shine top, wanda lokacin da suke tare da Nura M Inuwa har yana kaiwa masoyan Nura M Inuwa suna wannan din masoyan Umar M Sharif, masoyan Umar M Sharif suna wannan din masoyan Nura M Inuwa. Haka dai ana tantancewa ya iya waka wa fi iya waka, kwatsam sai ga Umar M Sharif a film. Exactly haka. To fim kawai sai ƙara rage mai wannan ɗinsa. To mutum ne wanda kai basirar ka ta waka ne, ka tafi fim me za ta maka? Ya je aka yi ta bidiyoyi da abubuwa bai yi kyau ba dai, fina-finan dai ana yi ne amma ba sa ƙayatar da masu kallo. Can bai dawo waƙasa ba, sai ya ci gaba da ya biya su yi lilin baba su kowaye ne, sai ana wai me salon waka, wai Arab money ne, Arab me sunan wakan nan wanda ake kamar rafin kamar wani wannan yana yi ana wannan haka. To a yayin da ya haka shi kuma Hamisu Breaker sai ya yi shigo. To Hamisu Breaker kuma da yake salansa na daban ne, yana shigowa ya bige shi. Kana ji shi Umar M Sharif babban saken da ya yi Hamisu Breaker ma ke shi ne Umar M Sharif ya tafi fim,
sannan ya zo yana wani waƙoƙin da ba na Hausa ne amma wani salo ne na daban ko bayan asalin da aka san shi yake. To da ya dan zauna haka dama Nura M Inuwa shine babban waƙin da ake wannan da shi. To shi kuma Hamisu Breaker yana tasowa a daidai wannan lokacin. Sai ya zama ba waƙar wanda ake ji top sai ta Hamisu Breaker. Tun lokacin da ya fara waƙar Hamra, tun daga lokacin waƙar ta fara fasa gari, ana tana fasa gari, ana ina Umar M Sharif ina labarinsa tun lokacin yana ƙasa. To ana rena shi haka ba inda zai je, abinda ko a fim ma ba a sa shi, kowa ƙasa waƙar abinda baka sani ba shi ba Hamisu Breaker a fim ma ba a sa waƙarsa, amma ka duba yanda yi wannan Allah ya ɗaukaka shi. Kana ji yanzu Nura Hamisu Breaker ya fi Umar M Sharif ya waka, saboda duk waƙoƙin da zaka lura na Hamisu Breaker za ga zube yake. In ya fara waka, in yayi baiti daya, in yayi waka, misali kamar yanzu ya ce kalmar so tana nufin abin da zuciya ta so, amma a nawa bangaren raine da rayuwa. To da ya faɗi wannan abin har waƙar ta ƙare baya maimaita wannan abin, ka gane, har waƙar ta ƙare ba zai maimaita wannan abin ba, kawai wasu kalamai za ana zubowa, ba kamar waƙar wannan Umar M Sharif ba. Ni da ke mun dace ke ce kika ja wayo yau ya zanayi wannan waƙar so kai so sai ka ji ana ta so sai an yi wannan amshin sai ya fi waƙar yawa, ka fahimta. To shi kuma Hamisu Breaker da ya zo da salon zube, ka gane, har waƙar ai damu Hausa kashi da ya zo da salon zube, su kuma jama'a wannan zube din sai kasance yana burge su, zube din yana burge su. Shi kuma lokacin Umar M Sharif ya tafi fim, Alinu ya ja shi fim, suna zuwa ana ta fim ana wannan. To a lokacin ne shi kuma Hamisu Breaker ya taso, yana tasowa kuma da yake Allah ya bashi fikirar waka da kuma basirar waka da kuma ɗaukaka, kawai sai gashi yayi ram da shi. Yanzu haka yayin abin da nake faɗa muku shine Hamisu Breaker ya fi Umar M Sharif yawan subscribers a YouTube. In abin Umar yanzu haka ka posting ka rubuta Hamisu Breaker, viewers ɗin da zaka samu ya fi kai posting ka rubuta Umar M Sharif, yana wannan da zaka samu. Kuma a arewa ba waƙar da aka fi kallanta, duk da Umar M Sharif yana harkar waƙar, Hamisu Breaker yana harkar waƙar, ba waƙar da aka fi kallanta irin na Hamisu Breaker a arewa, ba waƙar da aka kalle ta. Ni har yanzu baka bani amsa ta ba, kana ta wani kama ba kama bane, shine yayin maganar shine nace maka Umar M Sharif ya fi Hamisu Breaker ta wajaji da dama. Shine duk da shi sun gane shi makaɗi ne, shi mai editing din bidiyon sa ne, duk shi mai ne, amma Hamisu Breaker iya waka sa yake amma ya fi shi, ka fahimta. Ai an hada abubuwan ne, duk da an hada su, shi kuma Hamisu Breaker hujja daya da ya fi shi iya waka ta kuma ya fi shi masoya, ka fahimta. Haka dai kace, saboda kai yanzu haka Umar M Sharif yana sake sabon album kusan guda 2 a wannan shekarar, amma ba su karbi kamar yanda wakar Hamisu Breaker kwaya ɗaya ta karbu ba, ta jaruman nan ba su karbi ba ko kadan. Gashi dai yana sake waƙoƙin amma ba ka jin waƙoƙin a gun masu downloading ko ina da ina, irin ana ruwan Umar ya sake sabo, Umar amma Hamisu Breaker yana sake sabo, kana kunnawa wallahi kusa sai mai tura waƙan ya kunna waƙan nan, wannan ya tsaya dan tura mu, wannan ya tsaya, wannan ana cewa Hamisu ya sake za ya shiga. Bar na baka labari, ina jin ka. Akwai wani aboki naka, na'am, yana jin tsoron mata da sauransu sai har ma ya fara hakura da mata, ina son kana ji, sai fara jin waƙoƙin Umar M Sharif haka, yana jin yadda salon waƙoƙi, yana jin yadda ake tsara 'yan mata a waƙar Umar M Sharif. Wallahi yanzu abu da nake gaya maka, yanzu ana iya ɗaukan gayan ya je tsara 'yan mata, har nake tambaye shi nake cewa amma ya me sirrin ne da ka iya tsara 'yan mata ka. To ai bari ka da waƙar Hamisu Breaker yake ji ko, ka tsaya in kai ka, da ina ga ka tsaya in kai ka farki, sai ke cewa yace ai shi saboda zunzurutun jin waƙar Umar M Sharif da yake ji, shine yace sai da ya kasance ya iya tsara kalamai na 'yan mata da baiwa da Allah ya bawa Umar M Sharif. Allah ina ga zan yace maka bai bawa wannan ba,
kana ji shi Umar M Sharif mun yadda mu yana da shi amma abin da muke faɗa ma shine Hamisu Breaker ya fi shi ka fahimta da a ce dan soyayya ne da waƙar Hamisu Breaker yake ji ko da ina ga kamar yadda ka faɗa da wallahi ana ɗaukar sa to ina ga lahi za ana yi a kofar gidansa ana to har yanzu ne ba a samu wani wanda wai yana jin waƙar Hamisu Breaker a ce wai ya iya wani to ai abin da baka sani ba shine kai kanka budurwarka yanzu haka kana da budurwa ko baka da ita a ba da ita wala kana da ita kana zuwa yanzu haka ka ce mata waƙar Umar M Sharif Sabo ya fito ba za ta yi wani wannan ba amma ka ce akwai wata waƙar Hamisu Breaker ba tura dan Allah kaza ko kuma ka ce mata ni da Hamisu Breaker da Umar M Sharif wanda yake so za ta ce Hamisu Breaker wallahi kaman ka sani wallahi Sharif take so Allah Hamisu Breaker ne yanzu abin da yake faruwa shine da samari ba sa yin Hamisu Breaker ba sa yin Hamisu Breaker sosai amma kasancewar yan mata kawai Hamisu Breaker suke so kawai Hamisu Breaker ake yi Hamisu wannan yake ga mutum kai ba ka yin Hamisu Breaker ma kawai ba ka yin su sosai amma kawai in kaga budurwarka ta ce ita ta dace sai shi kai kuma ina ba za ka rabu da ita ba ka ce kai ma ba gaskiya to haka aka yi tare da su kana da su duk wanda nake tare da su daga maza har mata Allah majority na gintse ka za mu tafi lokaci ya mana kallon hadirin kaji insha Allah next week za mu dora muku wannan ci gaban bidiyon nan yanzu ma aka fara sannan muna sanar da people shine wannan as a raha musu raha ne kawai ba wai dan mun yi mutuncin wani ba ko kuma mu bata sunan wani ko kuma mu dan zai wani ma da ka faɗa kar gaskiya kar ma mutane su dauka ai wani ko an yi ne domin a ci mutuncin Umar M Sharif ko wannan baki ɗaya mu duka da ni da shi duka muna jin waƙar M Sharif din da muna je ya na Hamisu Breaker kawai dai an yi ne domin nishadantarwa da kuma sauransu yawa kuma zaka iya yin comment ka sheko mana da gwaninka waye kai ma gwaninka mun gani duk da ku dai sheko gwanin naku nan ni ne naku Ahmad Gwa ku kasance kun yi subscribing din YouTube channel ina mai suna Ahmad Gwa kuma kun danna ƙararrawar sanarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.